Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da raka, sannu da sake saduwa da ku. Fitacciyar jaruman nan wato Rahma sadau ta saki wasu sababbin hotunan ta a shafinta na Instagram, wanda hakan ya jawo cece-kuce a tsakanin magoya bayanta, inda wayansu suke yabanta suke yaba hotunan nata, inda kuma wasu suke zaginta. Ku biyo mu domin ganin wayannan hotuna da ta wallafa a shafinta na Instagram. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙarawa. Masu kallon mu, da fatan dai kun ga wayannan hotuna da muka kawo muku. Muna roƙon ku da ku daure ku danna mana subscribing, kana sai ku danna mana alamar ƙarawa. Da Allah ku dinga danna mana subscribing. Mun gode.